Maganar da Nafisa Abdullahi ta faɗa ya yamutsa hazon mutanen social media ko in ce da mutanen duniya, wanda ta yi wani furuci da mutane suka dinga tofa albarkacin bakunansu akan maganganun da ta faɗa akan aure, wanda har da malaman addinai suka dinga maganganu akan abin da ta faɗa. Idan ka ga malaman addini suna magana akan wani, to wannan al'amarin babba ne. Nafisa Abdullahi shahararriyar jaruma ce a Kannywood, kuma an san ta shahara sosai. Nafisa Abdullahi ana wani program da ita a wata tasha wadda ake tambayar cewa yaushe za ta yi aure. Ta kare baki take cewa ita ba ta gandokin aure saboda babu abin da yake cikin aure sai wahala da jidali. Sannan ta kara da cewa babu abin da yake cikin aure banda bauta da wahala. Sai ta kara da cewa ita ba za ta iya bauta a ƙarƙashin wani namiji ba, ya ba ta umarni ko ya hana ta, ita ba za ta iya zama a ƙarƙashin wani namiji ta dinga yi masa bauta ba. Shi yasa ba ta wani ƙaunar yin aure, ko kuma ba ta wani ƙaunar aure ma kwata-kwata. Wannan kalami nata na cewa babu abin da yake cikin aure banda wahala da bauta da kuma takura, wanda a ganinta kaskanci ne mace ta dinga bauta a ƙarƙashin namiji, ko kuma in ce rashin wayewa ne a ce mace ta dinga bauta a ƙarƙashin namiji. Wannan kalami nata ya jawo cece-kuce a social media da kuma mutanen gari, wanda suka dinga tofa albarkacin bakinsu. Wasu suna alawadai da abin da ta faɗa, wasu kuma suna jin ba daɗi da abin da ta faɗa. Amma mun san cewa Allah da bakinsa yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Wasu mutane sun ce aure ne dai ki kawo ta duniya, kada ta sake ta aibata aure. Aure yana da daraja da martaba a idanun mutanen duniya. Sai dai inda wata manufa ta faɗi wannan maganganun na. Dama mun san cewa shi aure ba dole bane, sunna ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya raya sunna annabi ina tare da manzon Allah a cikin lada, wanda kuma yake sunnan manzon Allah baya tare da shi a lada. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ku dakace mu a bidiyo na gaba domin mu ji cewa shin za ta janye kalamanta akan aure, ko in ce ga masu aure, ko kuma a'a.